zo bani shayago adaja zamanin ka Muhammad gashash jarumi sanda bai gida ba ba mar zo bani shayago adaja zamanin ka Muhammad gashash jarumi sanda bai gida ba ba mar zo bani shayago adaja zamanin ka Muhammad gashash jarumi sanda bai gida ba ba mar zo bani shayago adaja zamanin ka Muhammad gashash sani cikin zaman taimake ni ya rabana makiya na kaso kadari kafin ka yo cuta rabi sai da kai magani rabi kai salati ga annabi da hana shugaba marzo bani shayabo alaja zamanin ka mamman gashash jarumi sanda mai gida babba marzo bani shayabo alaja zamanin ka sanda mai gida babba gashash na yi san barka mabiyin ka wai raki ka zama da nayi ka haske mai korare gashash gai da dan babba marzo bani shayabo alaja zamanin ka mamman gashash jarumi sanda mai gida babba da makariya kai samun sa tabbas akwai aiki mai akwai ni da san jama'a na amina jan zaki gora gudu jama'a dole a baiwa mai doki Bamman oban mamman bai gaji zalunci ba Marzo bani shayabo alaja zamanin ka mamman gashash jarumi sanda mai gida babba adali makigar da mamman gashash jarumi gaisuwa nake yi maka mamman gashash malami kabilin da bai zalunci kuma gashi dan malamai yani mu bar shari mu guje wa aikin zamba Marzo bani shayabo kwata cin mai karkatan ka ka bar shi kawai kudirin sa zai cin mai nazara kwa ka samu kai bari kana mai mai raba da shi da fa maka kullu maka zama ci gaba marzo bani shayabo alaja zamanin ka mamman gashash jarumi sanda mai gida babba da kuwa Muhammad gashash alkara albarka jama'a muna bin ka manyar da al'amarin ka jama'a su shaide ka Allah gwani kara martabar ka o baba marzo gwani shayabo alaja zamanin ka mamman gashash jarumi sanda mai gida babba Muhammad gashash yayi gaba makiya ko bar gaba ya bi uwata har o baba ya da su yayi ba kainuwa da shan Allah bar shan mutane ba gaisuwa nabi kowa sannu gashash o baba marzo bani shayabo alaja zamanin ka mamman gashash jarumi